Alhamdulillah. Babu, are ya? To kai isa din nan an ce da gidan kuwa kai ma ta ga ruwan mu gare shi ko? Eh? Da gidan ku. Oh, da ku to, kana gidan ku mana tun da gidan kuwa an waki. Ah, kai ni ho gidan mu to ndawa na an kai. Doko. Doko shi dai. Da me ka diwa? Ah, doko ne. Doko ta dai. Doko kawai, doko. Da ka ku doko. Da ma hira ne. Dai. Ah. Mutai ila Ashe. Ha ha ha.